Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Za a so a hallaka ka. Allah ya mun arzikin da bai musu ba. Menene babban arziki a sanka da annabi? Soyayyen ma'aikin Allah. San annabi sai dan gata ba kowa bane. Okay, you get it? Na gan Cizo ya yi posting video ɗazun. Ashe labarin ya iskance shi ma. Wallahi labarin ya iskance babana. Ni kuma ko a jikina ban ma san nayi ba, nayi deleting ɗinsu a kaci na. Nayi saving ɗin bawan Allah nan. Nice saving and I'm so happy I win the fight. Your enemies are your key to success, my dear mother. Yes, oh. It's just that you look older than your age. Yes, my dear, exactly. And which I know, wallahi, I look very older than my age, wallahi. Shi sa dan in kai musu da ni ba na jin haushin abin. Ni kai na ba mai faɗa maka na sani, amma that's the reality. Wallahi, if you know girl, forget about it. Yes, oh, my Farouk. It's the everything for me. Yes, oh. Yes, oh. MashaAllah, Allah ya ƙara lafiya. Nisan kwana ya rufa asiri ya ƙare ki daga sharrin mahasada. Amin ya Allah, amin ya Allah babana. Amin ya Allah, uwar gida Allah ya barki da baby. Amin ya Allah. Amin ya Allah, ke mamana. Da kina kusa da gida na kan ma yake da dala daya, amma kash ba kya kusa da ni. Gaskiya yau kina sa mun nishaɗi, to menene duniyan babbana? Yanzu ba sai ku ci fa na kwanta na mutu gobe. Wanda ba ta kusa sun je wani kirjina da rukulon. Zan mata gaske. Rukulon. Ita January da rukulon. Kuna yi ba ne, amma zan zo kanku. Thank you, Auntie Mo. You're welcome. Kuma shi sa ba fancy na suna burge ni kuma sai kaga Auntie Sadiya will be like, oh, wani ma ya girme ni, I will be like, amma Allah ne ya ban girman so. Kuna so, I have to accept it. May you be together forever with baby. Can't wait to see you every day. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Baby na. Yace kin kore kowa, nace yes. Yar Maiduguri ce ba. Ni ba na cika soyayya, amma zai soyayya idan na rike mutum kar ki daki sake da saurayinki ko budurwanki wallahi a gaban yar Maiduguri za ta yi wu da shi kamar yadda na yi wu na kwace shi a gurin budurwa. One thing kuma ku daina soyayyan kuɗi mata. Kun gane? Ku daina soyayya wai don kuɗi, ku daina roƙo, ku daina kwaɗayi. I think it's one of the things da ya ɗaga daraja na a gurin baby. I can say yawwa. Ka yi abin ka don Allah in za ka yi. In kana son mutum kai ko ba ma saurayi ba ko ma wane ne ko nin da kake so ne don Allah just love me fi sabilillah. Wallahi Allah zai shiga lamarinka. Mu fa ta inda muka tsira a hannun yan balaja'u shine Allah ya ce ba ku muke duba ba zuciyanku muke dubawa. Wallahi shi yasa muka tsira a hannun yan balaja'u muka yi musu nisa ba ma jin kira. Ni ma fa na school a Maiduguri Auntie ya. Ai to Maiduguri gari na ne. Ana haka aice ni amma gaskiya ba anan na fara school ina ba. Na fara school ina a Benue State a wani makarantar da ake ce mishi Police Children's School. Na fara nursery school ina alhamdulillah. Sannan fara har na zo primary 4 akai posted din babanmu zuwa Port Harcourt. Ina from za mu je da phase 1
sai aka yi transfer din babanmu kuma zuwa Maiduguri. So idan wanda ya san state low cost to anan na fara JSS1 kina muka gama 2010 mu ne farko. Thank you, Auntie Mo. You're welcome. Kuma shi sa ba fancy na suna burge ni kuma sai kaga Auntie Sadiya will be like, oh, wani ma ya girme ni, I will be like, amma Allah ne ya ban girman so. Ko na ki ko na so, I have to accept it. May you be together forever with baby. Can't wait to see you every day. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Baby na. Yace kin kore kowa nace yes. Yar Maiduguri ce ba. Ni ba na cika soyayya, amma zai soyayya idan na rike mutum kar ki dake sake da saurayinki ko budurwanki wallahi a gaban yar Maiduguri za ta yi wu da shi kamar yadda na yi wu na kwace shi a gurin budurwa. One thing kuma ku daina soyayyan kuɗi mata. Kun gane? Ku daina soyayya wai don kuɗi, ku daina roko, ku daina kwaɗayi. I think it's one of the things da ya ɗaga daraja na a gurin baby. I can say yawwa. Ka yi abin ka dan Allah in za ka yi. In kana son mutum kai ko ba ma saurayi ba ko ma wane ne ko nin da kake so ne dan Allah just love me fi sabilillah. Wallahi Allah zai shiga lamarinka. Mu fa ta inda muka tsira a hannun yan balaja'u shine Allah ya ce ba ku muke duba ba zuciyanku muke dubawa. Wallahi shi yasa muka tsira a hannun yan balaja'u muka yi musu nisa ba ma jin kira. Ni ma fa na school a Maiduguri Auntie ya. Ai to Maiduguri gari na ne. Ana haka aice ni amma gaskiya ba anan na fara school ina ba. Na fara school ina a Benue State a wani makarantar da ake ce mishi Police Children's School. Na fara nursery school ina alhamdulillah. Sannan fara har na zo primary 4 akai posted din babanmu zuwa Port Harcourt. Ina from za mu je da phase 1. Sai aka yi transfer din babanmu kuma zuwa Maiduguri. So idan wanda ya san state low cost to anan na fara JSS1 kina muka gama 2010 mu ne farko